miliyan 100 da aka bayar a can wajen, idan ka zo karamar hukumar Bauchi aka ɗebi matasa guda 100 aka ba kowanne miliyan 1, ina da tabbatin cewa daga ranar sun koma dogaro da kansu, kuma na tabbatar da su taimaki iyayensu da 'yan uwansu da wa'anda ma bai sani ba za su taimaki al'umma baki daya. Da wannan naira miliyan 100 za a taimaki matasa mutum 100 a karamar hukumar Bauchi. Duk wanda aka bashi miliyan 1 ya je ya ja jari, sai dai idan albazaranci ne da kuɗi, amma ina tabbacin daga lokacin da iyayensa ya sallami 'yan uwansa ya taimaki wanda dukkan ma bashi da shi. Ina da wannan tabbacin. Can an bada miliyan 100, nan an bada miliyan 20, can an bada miliyan 10. Na tabbatar wa annan kuɗin da haɗe su aka zo aka dubafa harkar matasa a ƙaramar hukumar Bauchi. To duk wanda aka ɗauki naira miliyan 1 aka bashi, kamar yadda na faɗa a baya, an sallame shi, sai dai a jira wani lokaci kuma. To amma ina da tabbacin cewa mai girma memba kana da hanyar da zaka taimaki matasa sama da mutum 2000 a ƙaramar hukumar Bauchi. To duk wanda ya jawo shi ya san yadda za a shiga ya fita, ya sa mai girma memba ya gyara wannan kuskuren na ƙaramar hukumar Bauchi. Akwai 'yan kasuwa a ƙaramar hukumar Bauchi, duk wanda aka bashi jari daga lokacin ya koma dogaro da kansa. Muna da tabbaci idan ko ba haka ba, to mu san abin da za mu ƙara gaya al'umma ba, ko ba mu san me za mu ƙara gaya wa matasa akan memba ba, saboda muna tabbacin cewa sun ɗauki alwashin idan ba a gyara ba a wannan lokacin. Memba kana da hanyar da za ka gyara wannan matsala a cikin wata ɗaya. Idan kuma na faɗi ba daidai ba, to a tambayi 'yan comment section, suna nan na san sun tattara hujjojinsu a ciki.